Tarihi ya nuna cewa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne a ƙarni na 15, wato shekaru 500 da suka gabata, ya dasa harsashin gina wannan gida da aka fi sani da gidan Sarkin Kano a wannan guri. Wannan katafaren gida iya ganinka, wanda a tarihance ake kira da gidan Rumfa, fadar sarki ce wadda ta fi kowace girma a Najeriya ko ma nahiyar Afirka. A wannan gida da tirakar sarki da wajen iyalinsa sashi-sashi, ga wajen shakatawar sarki cike da shuke-shuke na furanni iri-iri, ga gidajen yaran sarki masu yi masa hidima tare da iyalansu, ga makarantar 'ya'yan sarki da 'ya'yan masu kula da sarki, ga soraye na sauraron talakawa da na fadanci da na karɓar gaisuwa da karɓar baƙi, ga majalisa ta shawara da muhawara. A gefe guda ga ofis-ofis na ma'aikata da ke gudanar da hukuncin sarki da tafi da harkar mulki, sannan ga katafaren masallaci, a tsallake can kuma ga kurkukun nan wajen gyaran hali da ladabtar da masu laifi duk a wuri guda. Saboda haka wannan ba wai gida ba ne kawai, wannan cibiya ce ta mulki da tarihi da nuna ƙasaita wadda ta bunƙasa kwarjinin Kanawa da al'adarsu kuma ta daɗe tana jan hankalin duniya baki ɗaya. Babu kamarta a Najeriya, kuma babu kamarta a Afirka. Ku biyo mu shiga wannan katafariyar fadar gidan Rumfa da aka fi sani da gidan Sarkin Kano, wanda Sarkin Kano Muhammadu Sunusi na biyu ya ba da umarnin a buɗe wa Premier Radio ƙofofinta da baiwa wakilanta tarihin wasu mashahuran abubuwan da ta ƙunsa. Muna yi wa sarki godiya. Tare da jagorancin Nasir Sani Abubakar da ke rike da sarautar Galadimar Rumbu a masarautar. Kafin dawowa nan dai, Sarki Muhammadu Rumfa ya fara mulkinsa ne a gidan Makama, 'yar tafiya kaɗan daga wannan gida. Wannan wurin da muke ciki shine Soran Giwa, kuma shine tushen kafa wannan gida. Shekaru 500 da suka gabata. Asalin gidan sarki da daji ne, ana kiwon giwaye. Sai aka je aka ɗauko Muhammadu Rumfa daga gidan museum gidan Makama, da nan ne gidan masarautar Kano. Sai aka ɗauko sai aka dawo da shi wannan ofis ɗin, sai aka ce nan ne gidan masarauta na dindindin. Sai aka ƙara girmansa aka gewaye shi. To lokacin da sarkin Kano Muhammadu Rumfa izo wannan gidan sarautar Kano, ya zo shekara ta 1463, shekara ta 1463 ya yi mulkinsa tsawon shekara ta 1499. shine sarki na farko da ya fara mulki a wannan gida. To akalla wannan ɗaki ya haura shekara 500. Hikima da fasaha ce dai irin ta mutanen da aka yi amfani da ita wajen samar da wannan soro da a yanzu ake amfani da shi wajen karɓar baƙi da suka kawo wa sarki ziyara domin su ga asalin tarihin wannan gida. To shi kuma wannan gini na ɗakin nan gini ne namu irin na gargajiya na zamanin kakanninmu. A wannan lokaci ba da bulo ake ginin ba, da tubali ake yin ginin, wanda kaga irin tubalin a wannan lokaci da wannan tubali aka gina wannan ɗaki. A lokacin duk ma inda za a yi gini ko na gidan sarki ko ma na gidan talaka ne, a wannan lokacin da wannan bulo ake gini, ba a yi da tubali ake yi. Daga baya ne sai kuma samun ci gaba, sai aka yi bulo na ginin ƙasa mai kwana 4. Shi ma da kuma samun ci gaba shine aka yi bulo na yanzu na zamani. Bayan kammalawa da soron giwa sai muka leƙa zuwa soro na gaba mai ɗimbin tarihi, wato soron Bello. Soro ne da sarkin Kano Muhammadu Bello ya gina sama da shekaru 100 da suka wuce.
kuma alkinta tarihi ya sa sarkin Kano na yanzu wato Muhammadu Sanusi na biyu ya guji sabunta shi. A yanzu dai ana amfani da soran bello wajen saukar manyan baƙi da suka zo ganin sarki. Shi kuma wannan ɗaki da muka shigo shi ma gini ne irin na ƙasa, wanda lokacin da sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya zama sarki, a gyare-gyaren da ake an sa wana cikin gyara sai ya ce a'a kada a sa shi a cikin gyara, a bar shi ma ya zama tarihi, tunda sarkin da ya gina shi ya gina shi ne domin kada a manta da tarihinsa, sai da ka a bar shi a yanayi